Assalamu alaikum mai kallo, barka da wannan tashar tamu da danna subscribe nan da nan ƙararrawa, mun gode. Yau shirin namu ya zo ne inda muka tsinci Hadiza Gabon jarumar Kannywood tana rawa a gidan gala, rawar batsa da ita da wani matashi. Kai tsaye ku biyo mu domin mu sa muku wannan bidiyo ku kalla. Kamun nan ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, mun gode. Ku danna subscribe kar ku manta sannan ku tura gaba jama'a su amfana. Ga bidiyon kamar haka. Aya!